waɗansu abubuwa ne guda uku da suka faru wadda ya yi abin baya so ma a ringa faɗa, amma ni sai na faɗa saboda fage ne fagen fannin siyasa, dole sai na faɗa saboda me, saboda mutane su ji su kuma yi alasan barka kuma su yi koyi da wannan abu na alkhairi. Duk mutumin da yake dutse ko kuma yake birnin kudu ko kuma mutumin da yake towa daga Kano yake wucewa Bauchi zuwa hanyar Gombe, akwai wani gari ana ce masa Bigidan. Garin nan Bigidan za ku ga akwai wani babban masallaci wanda aka kashe miliyoyin kuɗaɗe, masallacin Juma'a, wanda yi wannan masallacin baya so a ringa faɗa. Hasali ma wasu ce suke cewa ai wannan tunda ba gwamnati ce ba, irin kungiyoyin nan ne suke zuwa wanda na kasar wajen da suke yin sa. To wani mutum ne ya yi shi wadda asalin yan garin ma ba kowa ne nan masu ka sani ba, yan garin ma ba kowa ne masu ka sani ba. Wannan kenan. Sai kuma ina zaune a shago wani bawan Allah ya zo ya same ni ya ce inda Allah na ce na'am, na ce ya ce min ya zo ne su yi godiya, shi ɗalibi ne a jami'ar Sulalami University da take kafin Hausa. Ya ce me ya faru? Ya ce min aiwa ne ya biya mana kuɗin makaranta, ya biya mana kuɗin kamar gurin da muke kwana na ɗaliban da suke yankin nan haka gaba ɗaya, ya biya mana wannan kuɗin makaranta, miliyoyin kuɗaɗen abin da ya biya mana. Ya ce hasali ma ya yi ta duba unguwar ko zai ga unguwar suna da buƙatar bohol ko wani abu haka domin ya gina wa 'yan makaranta, sai ga wannan unguwar akwai bohol kuma akwai hanyar ruwa. Wani dalilin ya saka bai je ya yi wannan bohol ɗin ba. Shi ne ya zo ya yi mun godiya kuma ya ce mini na kai shi gurin wannan mutumin still dai ya sake zuwa ya sake masa godiya tare da 'yan makaranta. Sai kuma mun je mu ta'aziyya. Da muka je mu ta'aziyya bayan mun yi ta'aziyya a garin Galamawa, sai wani mutum ya zo ya durkusa ya gaishe da shi wannan bawan Allah. Bayan ya gaishe shi sai yake cewa wannan fa shine mutumin da ya sama wa ɗana aiki tare da wajen mutum 40. Ya sama musu aiki. To, kun ga wannan abin fari ne, akwai mutumin da ya sani? Ba mutumin da ya sani. Sai kuma can Buji Local Government, da muka je Buji Local Government mun yi sallah a wani masallaci ɗan ƙoshe. Da muka je mu ɗan ƙoshen nan masallacin saman masallacin ya faffashe ruwa iya zuba, da haka idan an yi ruwan sama ma ba za a iya samun dama a yi sallah ba, ko ta Juma'a ko kuma ko ta sallar ma dai ba za a iya yi ba. Ko kun san mutumin nan naira miliyan 3 ya bayar, ya ce gashi a cire a je a gyara, amma baya so a faɗa. Bayan wannan akwai wata mazaɓa da take nan mai suna Sakwaya. Muka je mu ɗaurin aure ranar Juma'a, bayan mun taho akwai wani masallaci, wani babban masallaci ginanne a gefen hanya mai kyau wadda tsohon ciyama na Dutse Local Government ya gina Malam Bala Usman Camu. Yanzu shine ya fito takarar dan majalisar tarayya wanda zai wakilci Dutse da Kyawa a jam'iyyar ADC. Shi ma a take ya cire naira miliyan guda bayar, ya ce ga a ja katanga ta gefe a masa haraba a sitirta wannan masallacin. To wannan mutumin ba kowa bane, shine Ahmad Isa Brian Dutse wanda ya fito takarar sanata a jam'iyyar ADC mai albarka. Wannan mutumin bai cancanta a yabe shi ba. Wannan fa na dan taba muku ne saboda bana so bidiyon yayi tsawo. Kuma ku je ku tambaya duk mutumin da yake siyasa a karkashin sa, billahi lazi bai sai kawo kushen sa ba. Kuma ya samu DG campaign ɗinsa mutumin amana, Honorable Zubairu Garba a baya, tsohon ciyama na Dutse Local Government lokacin samunu. Mutumin kirki. Sannan akwai ma'aikata a gidansa wanda suke aiki mutanen kirki ne. Kai duk mutumin da yake tafiyar cikin wannan mutumin yake cikin wannan zugar bai isa ya ce wai akwai yunwa, wai za a je irin yawon siyasa nan da ake zuwa wai a ce wai an dawo da yunwa. Abinci sai ka cika ture, sai ka cika bashi. Sannan sai an ba ku kuɗin data, sai an ba ku kuɗin sallama, an sallame ku. To wannan mutumin ko da yaushe yana tsayawa ne a gida yana karɓar koken mutane, suna zuwa mutane daga gurare kala-kala. Kuma kofar mu a buɗe take. Kofar mu a buɗe take na karɓar koken mutane domin burin mu kawai mu ga mun kawar da wannan azzalumar wannan gwamnatin. Idan kuka duba cikin media kwana biyu na za ku ga waɗansu abubuwa ne da suke faruwa, wannan abun dole sai ya taɓa zuciyarka. Abu na farko shine wata mata ce fa barayin daji suka kama ta a gaban mutane, suke lalata da wannan matar, suka yi bidiyon kuma suka saka shi a duniya. Irin wannan cin mutunci shi za a ringa mana?
akwai hotunan da suke yawo adda suke sakawa suke sare kan mutane, akwai bidiyon da yake yawo dalma suke ɗaukowa suke ɗigawa mutane, in suka gasa roba sai su ringa ɗigawa mutane. Haka za a yi rayuwar? Kuma sannan wa'annan mutanen APC saboda ba tsoron Allah suke ba ƙaunar Allah suke ba, sun san ba za a zaɓe su ba, shine suke bi gida-gida suna samun mata suna karɓa katin zaɓen su. Billahi lazi haka suke bi gida-gida suna karɓa katin zaɓen mata, gida-gida suke zuwa suke karɓa. Saboda mai, saboda sun san ba za su kai ba. A haka za a yi zaɓen? To billahi lazi talakawa dole sai mun dage mun tahi mun ceto kanmu da kanmu. Wannan gwamnatin dole sai mun canza ta, ko ana so ko ba a so. Dan Allah da annabi ku share din wannan bidiyo ma dan al'umma su gani. Zan tayi mu ire-iren irin wannan bidiyo din da yardar Allah insha Allah. Ni ne naku inda Allah shi.